Allah na taimakon mai mulki idan yana kwatanta adalci, haka nan yake faɗi har kullum. Mulki a Borno sai gwani lalle, sai mai tawakkali da imani, wanda zai ji tausayin talakawa, domin talaka bai ji daɗi ba. Kuje Borno inga wurin giwa, sasura zana mazan fama. Dubuti na gwamna ne Umar Kadafur, shirin kafa da ragowa. Adalci ita ce fatsaro, gaskiya ita ce fatsaro. Mai kira ga dukkanin mai mulki ya zan yana kwatanta adalci. Tsaro yana zama ƙasa ta ko bai dauki bindiga da masu ba. Abinda hankali yake ɗauka da shi ake rigon talakawa. Shi talaka bai da buri ba, ya samu ilimi na 'ya'ya ne. Rashin lafiya ta same